So barka dai. Gobe ta Allah TV ke magana a daidai wani lokaci ni naku Nazir Adam Aliyu dan majalisar dokokin doke duk wani makiyin ku ke cewa a huta lafiya. Za ku ji cewa a jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi namijin kokari inda ya aurar da mata da maza kimanin 1,800 a ƙarƙashin jagorancin Malam Sheikh Aminu Daurawa da ke jihar Kano. Ni maganar Abba na kowa a Kano. Abba Kanawa mun shirya kuma mu za mu tara. Zaɓe a Kano da ɓarayin ƙuri'u za mu kara. Haka zalika za ku ji cewa a Zaria City wato sarkin Zazzau wato Malam Ambassador Ahmad Nuba Malli inda yake cewa za a gina masallaci wanda ya kai kimanin biliyan 30 wato a Zaria. Ga fili ga doki, gobe ta Allah ce za mu shigo aiki. Wannan kuma duk ya kawo sanadiyar wani bangare na masallacin Juma'a ne da yake fada mai martaba sarkin Zazzau Ambassador Malam Ahmad Nuba Malli. Wato wani bangare da ya rushe ya kai sanadiyar cewa an rasa rayukan mutane 8 wasu kuma sun jirgita. Hatta ma ya sa'adu salwaka wal. To barka dai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inda muka ji sanarwa cewa wato magajin gari Alhaji Mansur wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da sarkin Zazzau Ambassador Malam Ahmad Nuba Malli wanda ya rasu a hanyar zuwarsa Maroko. Sai muke ce Allah Ubangiji ya ji kansa kuma ya gafarta masa. Tabbas ƙasar Zazzau an yi rashi wanda kuma mutane da dama suke faɗin alkhairi a game da shi. Sai mu ce a ci gaba da bibiyan gobe ta Allah ce.